Ba na taɓa mantawa da wani dogon lokaci da ya gabata. Lokacin muna ƙanana, tamkar waɗannan yara. Idan na je gidanku, ummanku na kama mu, tai mana wanka tare. Idan kuma ke kika zo gidanmu, sai ummanmu ta kama mu, tai mana wanka tare. Haƙiƙa, yau mu ma gashi da 'ya'yanmu muna yi musu wanka tare. Haƙiƙa, na yi matuƙar farin ciki da ganin wannan lokacin, kuma a cikin wani yanayi mai matuƙar ɗebe kewa, a kuma wajen da ya kasance bai da cikakkiyar hayaniya da kuma tarin farin ciki a wajen. Ga mu da ɗanmu namiji da kuma mace masu albarka da kuma daɗin suna. Haƙiƙa, na yi matuƙar farin ciki da riska wannan lokacin masoyiyata. Ina son ki, ina son ki, ina son ki.